wucewa na zo yi. Ranar dama na saka a cikin raina, duk yarinyar da na yi arangama da ita, to ko ni ko ita. Dan sai na san yadda na yi lallaɓa ta na cita, saboda sha'awar da take damuna a ranar. Ina cikin tafiyata ina kallon wandona ina ƙoƙarin gyara shi, don kar a gane cewa burata a tsaye take. Ɗago kaina da zan yi ta gefen hannun dama na, kawai idona ya hango wasu tula-tulan nonuwan wata yarinya. Ta yi irin tsugunnawan nan, irin sunkuyawar nan tana share ƙofar gida. A zuciyata na ce wow! A take sai na rage sauri, na koma tafiya a hankali kafin na ƙarasa ƙofar gidan nasu. Na koma tafiya a slow. To kafin na ƙarasa har ɗan tsayawa na yi kamar ina gyara takalmina. Na ƙara hango nonuwan nan har wani lilo suke yi. Da yake ƙaramar riga ta saka a jikinta, ita ma ta ƙara ɗago kanta. Muka ƙara haɗa ido da ita. Sai na ɗaga mata gira. Kawai sai gani na yi ta miƙe tsaye ta tsaya da sharar. Na ci gaba da tafiya ta ni dai a hankali ina kallanta. A hankali ina yi mata murmushi, ina ɗaga mata gira, ina yi mata sigina. Har na ƙaraso. Ai ina ƙarasowa ƙofar gidan nasu daidai setinta. Sai ji na yi ta sharo min sharar akan ƙafata. Kuma sai ta yi juyawarta, ta yi tafiyarta tana yi min gwalo, kuma tana ɗaga min gira. Ai ko kallon sharar ban yi ba na bita. Da yake gidan akwai rila. Da ta shiga, sai na ga ai ta ci gaba da yi min gwalon. Tana nuno ni tana yi min gwalo. Na bi ta dai haka kamar zan je in shiga gidan, sai wata zuciyar take ce min a'a fa, kar ka sake, kar ka je. Na ce kuma fa haka ne. Har na juya, sai na ji tana cewa idan ka isa ka shigo mana. Ai ban san lokacin da na ce kutumele si abin nema ina jin fa ya samu. Dama daidai lokacin an fara kiran sallah, dare ya fara. Na juya na kalli gabas, na kalli kudu, na kalli arewa. Na ga babu kowa a cikin layin nasu. Kawai na kutsa kaina cikin rilar gida. Tana gani na shigo, sai ta sunkuya ta ɓuya a bayan ƙofar rilar gida. Na shiga cikin rilar gidan, bayan na shiga na ɗaga kaina na kalli rilar na ce kai, ai wannan ko anan ma zan iya cinta. Na ce to gani na shigo, ashe ma matsoraciya ce ke. Ki ɗago kai idan kin isa mana. Buɗar bakinta sai na ji ta ce to ai na zata wani abu za ka iya yi idan ka zo. Na zata za ka iya yin wani abu. Na ce au, haka kika ce? Sai na koma na tura ƙofar na rufe. Na ce idan kin isa ki ɗago kai ki kalle ni ki ƙara maimaita abin da kika faɗa. Kawai na ga ta ɗago. Ai kafin ta ce ƙala, ni kaina ban san lokacin da hannayena suka rungumo jikinta ba. Na fara lallatsa mata manyan nonuwan nan nata. Sai ta fara wani irin abu irin cewa me haka ka bari bana so ka bari. Ni fa da wasa nake yi. Ni kuma na ce da gaske ni kuma nake yi ba. Kaman ba ta so. Na samu na zura hannayena biyu cikin rigarta na damƙo su. Wayyo Allah, wasu manya-manyan noluwa ga laushi malam. A take kuma sai naga ta kwanta a jikina, ta lumshe idanu. Ina ganin haka, na zuge zip ɗin wandona, na zaro ƙatotuwar burata da ta daɗe da tashi. Sharaf ina fitowa da ita, sai ji nayi ta damƙe ta riƙo ta a hannunta. Ta ɗan juya kaman za ta sha min wuyar, sai ta ɗan saka yawu a hannunta. Ta fara yi min wasa da shi. Na ga yadda ta riƙe buran da yadda take yi min wasa da shi, a zuciyata na ce lallai wannan yarinyar 'yar hannu ce. Ni ma na ɗage rigarta, na ci gaba da mammatsa nonuwan nan nata. Muna yi tana yi min wasa da burata, ni kuma ina ta lallatsa mata nonuwan, ina dumbulan su, ina mammatsa su, ina ta lallatsa su. Can sai na fara tsotsar mata nonon. Habawa! Ina fara tsotsar mata nonon, irin yadda na ji ta koma yi min wasa da burata, na gane cewa na gama zuƙo mata sha'awarta. Kawai sai ji na yi ta cika ni, ta tashi tsaye. Na ce me ya faru kuma? Ko kallo na bata yi ba. Naga ta je ta saka sakata a ƙofar rilar gidan. Da yake garin ya fara yin duhu, ni har na manta dawowar da za ta yi. Sai ta ƙara rungume ni, ta miƙo min kan nononta daidai saitin bakina. Ta ce na ci gaba da sha mata. Na ci gaba da sha mata. Ai kuwa na ci gaba da sha mata kan nonon nan nata, ina ɗan tsotsa, ina tsotsar mata. Tana wani shiɗewa, tana wani ƙara rungume ni, tana riƙe ni da ƙarfi haka, tana riƙe burata, ni ma tana yamin wasa da shi. Ina sha mata. Can sai na fara zira hannuna a cikin zaninta, na fara lalubo kan dorinta, ina ɗan fara shafa shi, sai na ji wani ruwa mai yauƙi yana fitowa.
na ɗan zura ɗan yatsa na a ciki, sai ji nayi ta ƙara wani cewa na juya ta yi min goho, na ɗage zanin, ni ma na zamo wandona na fara zura mata bura a hankali a hankali a hankali a hankali, na fara zura mata bura don kar a jiyo mu, kar na sata ta yi ihu a jiyo mu. A hankali a hankali na yi mata, ina zirawa na yi mata ci mai kyau har sai da ta kawo, ni ma na kawo. Na ciro tsumman hankici na goge gindina, na maida wandona. Ta kalle ni tana murmushi ta ce, na zata ai ba za ka iya komai ba. Na ce ko a ƙara ne? Ta ce amma dai ba a nan ba, ba a cikin rilan nan ba. Na ce ni kam in tambaye ki mana. Ta ce ina jin ka. Na ce amma dai babu kowa a cikin gidan nan. Ta ce me ka gani? Na ce na yi mamaki ne, na yi mamakin har mu yi kusan awa 2 ina cinki, amma babu wanda ko ya leko. Ta ce gidan anti kenan, in dai ba karfe 10 na dare ne yayi ba, babu wanda zai leko. Kuma ciki a cike yake da mutane, a cike yake da 'yan mata irina. Za mu iya shiga cikin gidan ka ci ni a ciki, amma fa sai ka biya ta kuɗi. Ni ma dalilin da yasa kawai dan ka burge ni ne, kuma saurayi na mun yi faɗa da shi, ina buƙatar a ci ni, shi yasa na baka dama. Ni kuma na ce a yanzu ma ni ba zan barki haka ba. Na ciro kuɗi a cikin aljihuna na bata, tana karɓa ta ƙara rungume ni har da sha min bakina. Ni ma na ƙara dumbulan nonuwan nan nata, na ƙara damƙo su, ina ƙara lallatsa mata su, ni ma ina shan bakinta. Ta ce ko za mu shiga cikin gidan ne? Sai nake ce mata ai yanzu kin ga dare yayi, amma abin da za a yi ki bani lambar ki, idan ya so sai mu waya da ke gobe. Ta saka min lambar ta, tana rungume da ni har muka zo kofar rila, ta buɗe min, na leƙa na ga babu kowa a layin, sai na fito na tafi, ina ta santin 'yar gidan anti.